baitoci ya dalilin kairati yarda in maka baitoci ya dalilin kairati kai na sanya sarki na kaligi babban sarki karaban kaifin hankali ka kara min dauki so nake annabi na ta masa bege mai sarki yarda Allah domin rasulu manzo mai sarki yarda in maka baitoci ya dalilin kairati karamarsa salati ga daha mai kyawun suna sada alai da sahabu sun rike manzon raina shehunai ma a saka su masu kaunar na madina shehu tijjani da jiyali da inyas maulana shugabana assalamu alaika gatan duka bayi annabin rahama mahashar fa kai dai aka yayi abin da kace an aminta ba a yin shayi sayyidi ka amintan nazam kai kadai naka koyi yarda in maka baitoci ya dalilin kairati wanda yayi maka baiti guda daya shi yayi dace a rike hanya ta ka ita ce daidai zance annabin hikima kai kana da dadin iya zance yarda in ganka da ni da kai mu zauna mu zance dukkanin wani mai girma ai ba zai kai ka banawa kai ake wa kirari da rahama gatan kowa duk halittu sun bi ka sun sani ba wani bawa wanda zai iya ceto a ran kiyama sai nawa yarda in maka baitoci ya dalilin kairati dukkanin wani alkhairi sai da kai zafa a samu shi ya sama na kira ka kai kadai ne gatan mu duk akauna na ce zan kira ka kai ne mai san mu don ko komai muka samu don ka Allah ke ba mu maka sosai lamarin ka kawai za mu dinga yi babu jirinsa sai da kai ne za a samu rahamar Allah sosai don ko Allah na son ka annabi so kuma sosai yarda in maka baitoci ya dalilin kairati ya aminin Allahu sayyidil khalqi nabi duka zafin go in ka zo kwani sai yayi sanyi shugaba kai ne ko a wannan karni ba sauyi annabin duk mai martaba masoyin duka bayi da a karba mani baitukan da na yi maka gata na in ka karba ladan ciki ka sanya iyayena sai ka kara min lamani da kaunar ka a raina kai nake so kaunar ka ta isan mani gata na yarda in maka baitoci ya dalilin kairati daga kai sai Allahu ko a sunaye naka wanda duk ke kaunar kashi ake yi wa sambarka mai gida duk aljanna mai shiga sai mai sanka wanda ke son ka wuta ba zai shige ta ba shakka annabi ni ne adamin ka mai sanya yi bege so nake nima a saka ni layin masu bege kuma in an sani tsaya mani kar na yi waye in ta begen ka rasul shugaba mai kyan hange yarda in maka baitoci ya dalilin kairati na fi kara salati ga daha mai daɗin suna sada alai da sahabu sun rike manzon raina shehunai ma a saka su masu ƙaunar na madina sa sharif sani na jambulo masoyin manzona